To jama'a, wannan abin al'ajabi ne. Akuya ce ke cin kwali a kudu a garin Ilesha. Saboda tsananin yunwan da suke fama da shi, akuyoyinsu na nan na kudu ne. In kun kalla za ku ga da gaske ne tana cin kwalin. Mu akuyoyinmu na arewa gaskiya suna cikin gatanci, amma su wannan an sangarta su, an saba musu da ba a ba su abinci. Dan Allah jama'a ku duba ku ga iko na Ubangiji. Kwali ne da gaske cin shi take yi. A dama akuya tana cin kwali kai ko na gida suna cin kwali. A banda na arewa ban taba gani ba, zan yi ƙarya ba. Ni dai ba zan yi ƙarya ba gaskiya. A ki sono suka ci kwali. Wallahi ba zan yi ƙarya ba dan a so ni ban taba gani ba ni dai a Suna cin kwali amma an dai kwanan kihi. Ni na ce ban taba gani ba. A kai ba ko ne to gaskiya ma ga awaki. Suna cin kwali mana amma Suna awakin amma taba ganin sun ci kwali ba. karnan nan ne shi ke sa suna cin shi ba wai wani abu ba. Malam, da an ce suna ci da ka ce baka taba gani ba, akwai bambanci ko babu? Ba bambanci. Ai kai da kake gani da ka ta. Ai shi An ce suna ci, na ce ni ban taba gani ba. Kaga ai ba ƙaryatawa akai ba ko? To ai maganin kenan. Kai ne dai ba. Duk gobi suke su gurgure shi. Amma ba mamaki mana. Ka ji roba akwai da tinkiya ta mutu in amma suke cin naman jikinta. Kuma kin nan. Kuma nan garin in bayan can ma. Kuma kaga dai ba wai Kana ga ma naman daji bane ba. Akwai tinkiya ce ta mutu. A suna cin nama da ko dan yanzu zaka ga nama Allah na gani da ido na. Inda wurin mai kajin min naga wata akuya nake ga ma ranar na rikice ake da ta. Ne ma take ta taba tan ya da tsire. yanzu ka diba wannan akwai ina ta yanwa da za ta ci kwali don ubanta. Bari zai Ai ga. ma shine abin da ya daure mani. Ka ta nan liblib. A matsayina na ubanta ban san sanda aka same cikin ta ba. Akwai tana san da aka haife ta. Duk na ga karin ma dauka kake saboda ma ban wa zai burge ki. Zan dora ni. Gaba kuma. Ani kuma cin shi take tarihi wuta. Ya mata cinye shi. Da ta ga ba magana ba ko ta ake ba. Kun dubbata sa wanda ake. Daɗi ya kai daɗi. A motsa kunne take yi. Allahu akbar, Allah ya gaskiya. Yunwa kenan. Bayan wa bace. Bala'i to. Akwai wata wasan kwallo. Yanzu shi ne shi ma lahayi. Shi ma na sani na muka ina fuka ne ne. An ta huta zai shi kana. Ga wata nan ta zo ita ma. Ita ma ta zo an samu garaɓasa. Ta kuma ta danne da ƙawar ta balle ta daga kuma ƴaƴarta ce. Amma wallahi ta danne mata wallahi. Ta ki daga kwalin. Sai ta koshi ta kai. Minti 4 zan yanke shi.